Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da bidiyon yadda za ka yi creating account na banko a aikace. A baya na zo muku da bidiyon yadda za ka yi creating ɗin banko account amma ta hanyar nuni da hotuna. To a wannan bidiyon ne zan nuna muku yadda za ka yi creating a aikace. Za ka shiga website ɗinsu. Wannan shine website na banko, www.banko.network. Bayan ka visiting website ɗin, daga sama hannun dama idan kana amfani da waya za ka ga sign in. In ka taba sign in zai kawo ka wannan pejin. Za ku gani za ka iya yin sign in da lambar waya, za ka iya ta messenger, za ka iya telegram ko kuma ta recovery press kamar yadda kuka gani a rubuce. To daga can ƙasa tunda ba mu da account za ku ga an tambaye ka don't have an account, register now. Ma'ana baka da account ana tambaye ka to in baka da account register now, sai ka taba wajen. To ya kawo ka nan wajen create a new account. Za ka iya creating account da lambar waya, da messenger ko da telegram. Preferably kai amfani da telegram, shine wanda ya fi saukin creating account. To za mu shiga telegram. To gashi sun ba mu option, sun ba mu drop down menu da za ka yi amfani da su. Za ka shiga send code to my telegram. In ka taba send code to my telegram, za su tura maka OTP code a cikin telegram account ɗinka. Gashi sun gaya ma inda za ka yi. To do list ɗin akwai get your code in telegram, return to this screen, enter the code. To za mu je mu duba telegram ɗinmu, sannan mu dawo nan mu sa code ɗin. Gashi nan sun ce ka buɗe telegram ka ɗauko code ɗin. To zan buɗe telegram in ɗauko code ɗin. Gashi ya kawo ni peji na bot na banko a telegram. Za ka taɓa start. In ka taba start zai kawo maka, gashi nan ya kawo mana code din. Zan yi copy din shi. To sai ka koma can banko din kamar yadda suka umarce mu, sai kai pasting din shi ana. To gashi nan yana verifying, sun ce in sa full name dina. Gashi na sa full name. Za ka yi accepting terms and condition nasu, sai ka taba register to create a wallet. To gashi nan yanzu mun zo kusan gaba ta kusa da ƙarshe. Sun ce za ka creating wallet ne ko kuma za ka importing din existing wallet. Ma'ana in kana da wallet already, to tunda ba mu da shi za ka shiga sabo, zai ka taba create wallet. To gashi sun ba mu to do list. Sun ce farko follow this step to create your wallet. Farko backup, verify, sai dai password. To za mu shiga let's start. Na farko wannan shine code din da za ka yi amfani da su, sune press to web press naka kenan. To za ka iya screenshot na wannan pejin, sannan za ka iya copy to clipboard. In ka copy shi za ka ajiye shi. Gashi sun ba mu bayani a sama. The below recovery press is uniquely generated to create a wallet. Write these 12 words on a paper and save them in a safe and secure place. Ma'ana wannan kalmomin guda 12 kai kaɗai kake da su, ka ajiye su safe yadda ba za su samu matsala ba. Za ka iya rubuta su a paper ka ajiye. To na yi screenshot, sannan kuma na yi copy a clipboard. Zan je na copy su a paper na ajiye su safe. Kuma za ka kawo su a pejin gaba, za ka kawo su ɗaya bayan ɗaya yadda suke a haka. To gashi nan za ka kawo su ɗaya bayan ɗaya. Zan duba screenshot din da nayi domin ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Arrest of Figo nasa hobby adapt kitchen, sai ka koma ka sa su yanda suke. Kun gani hobby adapt kitchen. Ka koma screenshot din da kai ka duba. Our mixer week. Reveal cost planet. Kun ga na kawo su yanda suke. Reveal cost planet. To wannan haka suke, sai ka taba next. To gashi sun ce ka zaɓi password, kai creating password. Gashi nan suka ce let's secure your wallet with a password. Your password will be used as an extra layer of security when you interact with your wallet. Ana so ya zama yana da security sosai password din.
preferably in za ka yi amfani da password a kowane irin website ya zamana kana da unique password, abinda kake sawa iri ɗaya, domin kar ka samu matsala ka ringa tunanin wai me na sa a password ɗina na waje kaza da na waje kaza. Ina ba da shawara in password ɗin da kake amfani da shi a Luno ka zo ka sa shi a nan. Password ɗin dai na nan dole sai ya zama characters guda 9, amma na Luno za ku ga shi 8 ne. To bambancin kenan, ya kamata a ce a Luno ɗin ma za ka iya sa guda 9, a nan ma 9, ya zama da dai password ɗinka unique ne. To kuma ina ba da shawara in za ka yi sa password ka lura ka ringa sa da capital letter da small letter da kuma lamba a ko ina, ka ringa sa password ɗinka haka. To ya zama na duk inda za ka sa password iri ɗaya kake sa shi ne, ba za ka manta ba. Zan zaɓi password. To na sa password ya yi daidai, da bai daidai ba za su gaya min cewa ba daidai ba ne da na saman da na ƙasa. Sai ka taɓa create wallet. Sun ce in taɓa updating password, yes. To your wallet is all set. In kaga an sa maka haka, to wallet ɗinka ya gama, ka haɗa shi. Sai ka shiga go to my wallet in kana so ka ga me yake faruwa a wallet ɗinka. Wannan shine wallet ɗina, ga inda zaka ga address ɗinka, ga inda kuma zaka ga in zaka tura ga send, nan kuma my address in kana so a turo maka kwafa address. Ta nan ne kowane coin da kake so a turo maka shi sai ka taba shi kaga address. Misali zan taba Ethereum, kun ga wannan shine address na Ethereum, gashi inda zaka taba ka kwafe shi in kana so. To ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma insha Allah a bidiyo na gaba zan kawo muku yadda zaka canza code ɗinka da wasu coin misali a cikin wannan banko ɗin, saboda mu ko da yaushe burin mu shine yan uwa su iya wannan conversion ɗin, domin mu samu wannan coin ɗin namu da kuma sauran coin su ɗaga su yi daraja mu amfana. Sai an jima.